Assalamu alaikum. Zala malam me sunanka? Sunana Abu Afan. Okay, to muna wani program ne mai suna mu gare da juna. Okay, ina da tambayar da yake so zan maka ne dangane da azumi. To tambayar da nake so maka dala ko zaka iya ga mana waɗanda aka yafe ma su yi azumi a cikin watan Ramadan? Wanda aka yafe musu azumi a cikin watan Ramadan? To kaga dai akwai mace mai ciki kuma mai shayarwa haka. Kamar mace tana da ciki haka an yafe mata azumi. Sannan akwai matafiyi mai tafiya mai dogon zango kamar tafiya mai nisa. Sannan akwai mai jinin haila haka da suke mata jinin haila da suke yi. Sai kuma mai babban lalura ina ga ta rashin lafiya wanda ba iya cikin hayyacin shi wanda bai san kanshi inda yake ba. So wannan gaskiya ana ibada ne kuma da niyya da kuma sanin kai waye kan kamata kun. To gaskiya to muna godiya sai mun gode sai.